yadda kuka sani ne wannan karo ko za a yi kare jini biri jini ne. Ba na hangen nasara a wancan bangare. Nasara a kowane yanayi takan samu ne duk tsanani idan hakuri, nagarta tare da juriya akan gaskiya sun zamo ababen dogaro. Idan muka samu gwamnati za ta kasance gwamnati ne mai albarka. Kaga anan ba maganar wuru-wuru ko wawura. Wannan shine cikin makasudin labarin wannan shugaba namu, dattijon arziki mai nagarta. Yau akwai babbar magana. Wannan al'amari ne da ya shafi jihar nan da makomarsa nan gaba. Gwamnanmu, labarin da ya fayyace gugurmaya, gumursu, suka da hassadar masu hassada, amma sun makaro domin Allah na tare da mai gaskiya. Kuma gaskiyar lamari mu ba ma tsohon komai don ba san macito ba sai mai duk mutumin da aka neme shi da mulkin jama'a ya cancanta ne. Gwamnanmu, shirin da Faisal Abubakar Oyo ya taka rawar gani ya kuma shirya shi tare da Yusuf Alhaj wanda ya bada umarni. Gwamnanmu. Amma kun sani wannan aiki ba karamin babban aiki ba.